barkanku da dawowa wannan channel. A yau za mu nuna muku abubuwa da dama waɗanda PHX browser take wanda ba kowa ya sani ba, waɗanda ita wannan browser kamar sabuwa ce ga wasu. Da farko sai mu shiga cikin browser ɗin, gashi ta buɗe, kaga mun buɗe page. Abu na farko, ita wannan browser ɗin tana saka kowane abu night mode, dark mode kenan, yanda zai rage cin caji kuma za ka yi saving naka idanunka. Sai kai clicking wurin wannan watan, da shi an rubuta mishi night mode. Ta riga ta shiga nan wajen kan lura, gashi nan ya buɗe a sama kuma nan ƙasan ya buɗe. Misali kenan, in muka cire shi, a gani nan ya dawo farin shi, nan ma saman ya dawo farin shi. In muka sa shi kuma kaga ta shiga night mode. Na farko kenan. Abu na biyu, wannan browser za ka iya saita ta yadda ba za su ci data sosai ba, ta yadda za ka rage cin data da ita. Da farko sai ka hana mata buɗe hotuna. Misali nan wurin no image ɗin nan, idan kai click no image ɗin nan sai ka sa shi text mode. Ka gani? Idan ka sa shi text mode ɗin nan, idan mai refresh ka gani? To idan ka sa shi text mode ɗin nan, hotunan ka gani? Kaga ta buɗe page amma kuma ba hotuna, da sake buɗe ita da hotunan ba. Ka gani? Amma idan ka cire shi, ka gani no image, sai ka mai shi picture mode. Kaga hotunan mu sun dawo lafiya ƙalau. Wannan abu na biyu da wannan browser take yi, PHX kenan, wanda ba kowa san shi ba. Sai abu na uku, wanda shi wannan browser ɗin za ka iya ɗaukar screenshot da ita. Screenshot ɗin nan kuma za ka iya mishi editing kafin kai save. Misali muna son mu yi wannan hoton, gashi nan mai lips ɗin muna son mu yi screenshot ɗin shi. Sai ka shiga wurin screenshot ɗin. Kaga ta hidda ka gani? Sai mu zo haka, mu saita daidai bakin image ɗin da muke so. Ka gani? Sai mu danna crop region. Kaga wannan wurin text ɗin kenan ko? Za a rubuta mai da, ka gani? Ta zo da wani rubutu kenan. Kuma ta zo da cleaner da za ka goge duka abu da ka rubuta. Idan za ka yi save sai ka danna a nan, sai ka save image. Wannan shine abu na wanda wannan browser take yi. Abu na huɗu, wanda ita wannan browser ta zo da shi, za ka hana a ga search history ɗinka ba tare da ka goge shi ba. Wanda idan a wasu browsers ne kana son ka ɓoye sai ka goge. Ga misali, in muka yi haka, muka diba history, kaga gashi na shiga Google na search Abubuwa, Android, PHX, WhatsApp da dai dama. Amma idan ba na son a ga wannan, ba inda zan yi ba goge shi zan yi ba. Amma ita wannan browser ta zo da inda za ka goyar da shi. Sai ka shiga haka, ka shiga wurin toolbox ɗin nan, sai ka shiga wurin privacy space. Kaga privacy space, dama ni na sa nawa, in za mu sa ni privacy space. Ka gani? Nan sai ka sa privacy ID ɗinka. Misali sai ka sa 1 2 3 4 5. Ka gani? Shi muka sa. Address successful. Kaga ya shiga kenan. Yanzu idan muka je, kaga history ba komai, bookmark ba komai. Kaga ba yanda za a yi indai tana cikin wannan a ga history naka, a ga abin da kake browsing. Bari mu fitar da shi ya gani saboda ka tabbata wannan abun yana aiki. Ka gani? Privacy space disable. Ka gani? Kaga gashi kuma history namu ya dawo ba tare da an goge shi ba. Kafin mu yi na biyar, ga wanda suna subscribe ba su lori suna subscribe, wanda suke mana kuma na kuma wani tambaya ko comment sai muna kuma a wurin. Kuma ku daure ku tura mai yanku su yi muna liking da subscribing a cikin wannan channel namu, domin ta wannan ne muke samun ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyon mu na gaba. Abu na biyu da wannan browsing PHX take yi, wanda abu ne kowa ke so, musamman ɗalibai da malaman ilimi, shine wajen karatu tana inbuilt search, wanda idan kana yi kan page za ka iya browsing ɗin abu ka same shi kai tsaye ba tare da ka ta scrolling ba. Misali nan ka ga hotuna kala kala ko?
ga wasu kana ganin su HT wallpapers haka, to sai ka shiga nan haka. In ka shiga wani toolbox ɗin shi gashi nan wurin find in page, duk kai clicking. Ila ce kana karatu ne kana son gane HD yake nufi, sai ka sa HD. To kaga ta koma kan farkon pejin tun daga inda ka rubuta HD haka ɗaya ta yi highlighting ɗin shi, biyu ta yi highlighting ɗin shi, nan ma ta yi highlighting ɗin shi. Gashi nan a gani ko ina gashi nan ta highlighting ɗin shi. Idan kana karatu ina pejin ne kaga lafiyan kalau, ba wani illa zaka ce ka wahala wurin samun ansa, tare za su ɗauke ka ta kai ka inda ansan take. Ka gani gashi nan ta yi bayan ta nufi take. Misali yanzu sai mu rubuta abin kun harko mu sa screen. Kaga nan babu shi, ina son wasu ne ke highlighting ɗin shi, kaga duka nan babu shi. Kaga idan baka ta highlighting ɗin shi ba za ka ɓanna ma kanka lokaci ba. Gashi nan ta highlighting ɗin shi, kaga nan duka ba za ka ɓanna ma lokaci ba. Gashi nan ma ta highlighting ɗin shi a nan wurin. Kaga nan ba za ka ma tsaya diba so saboda ka san ka gani gashi nan ta highlighting ɗin shi a nan wurin kuma. Wannan shi ne ake cewa input search, wanda za ka amfani da shi saboda ka sauƙaƙa ma kanka.